Assalamualaika fa Mustapha gani na zo gunka da hanzari. Assalamualaika fa Rabbana shugaba mai dukkanin dare. Sannun ka madubin zuciya sai dai fa da kai ta kawalwali. Ya Mustapha samun har da dai sahaban nan naka majingina. Ya Mustapha samun har da dai Shak Tijani fa da jiyali. Har Shak Barhama uban yabo shi ma na samai yafiya. Garkabar ne da shauƙin duniya duk cire mun abban Fadima. Sannun ka dalilin duniya mai gida gun Adamu rayuwa. Ni fa kai dai zanwa baituka sarki fa a fadar Rabbana. Sannun ka madafar ko ina jinin Allahu majikira. Sannun ka makullin jannatu sai dai fa da kai aka dai shiga.